ne zai yi. Tsawon wani lokaci ne suka ɗauka suna shiri? Zai kai rabin sa'a yin labai. Ni kuma tun kwanaki 6 da suka wuce na soma. Duk mai shiga da fita ba sai ya wuce ta wannan mafakar ba? To ka duba wajen. Ka daga ido ka duba wajen karbar baki kaga. Kuma ka daga kanka sama ka gani. Yanzu ka fahimta ba? Kasance cikin shiri, wannan ya isa. To yi labai. San da zuwa, maraba. Barka da safiya labai. Yawwa, barka. Zaka je kololuwa a aikinka. Malam Subramanyam. Ya labai. Je ka kunna mana masa burbuɗar sanyi. Mu uku muna da magana da zamu tattauna. Ya labai. Wane ne wanda ya shige kaninka a Hamsala Divi? Shi ne. Kai kuma me kai? Ka ce mishi ba za ka rabu da shi ba. Me ya faru? Wane ne ya ɗauke maka sarakaka wacce kace ita ce kimar gidanka kuma kima a gare ka? Shi ne ya maka haka. Me ka yi to? Ka harbi kanka sannan kai alkawarin cewa za ka sheke shi. Ka sheke shin? Da ikonka da kuma kimarka duka biyu suna gidan shi a halin yanzu, kuma hakan ya muku barazana sannan kuma kuka kyale shi. Me ma'anar neman kashe junanku? Na kasa gane wannan abu gaba daya. Kwangilar ba ita ce za ku same ta ta hanyar shiƙa ba. Waccan yarinya ce ya kamata ku yi shiƙa domin kwato ta. Da fari ku kawo ta tukunna, daga nan kowa zai gane me yake so. Ina fatan za ku ji magana ta. Ku yi abin da na gaya muku. Ni na bar ku lafiya. Malam Subramanyam. Yalla bai. Mun anta ya wuta fetur ko mun yi sanya? Ai fetur din mablubulahi aka yi yalla bai. Haka ne ba? Yawa. Ba dai sun da kidana ba. Ba zan basu ba sai sun mutu. Ba zan samu sa'ada a zuciyata ba har sai na dole cin kwamfure akan gawakin su. Mu makara fa mu je, ya kamata mu je. Lawallai ba na son tsokana. Ya kofi na. Kai karka ta kula surkata fa zaka sha duka. Kin ji wato baba yana goyen bayan ki ko? Saki sai. Mata baki sa sukari bane a cikin wannan. Zuma na sa, wannan ya isa. Yalla bai. Barka. Maraba da zuwa. Kara so mana yalla bai. Ya na ganka duka wani iri haka. Abu ya ta faruwa ba sauyi, wannan ai ba rayuwa ba ce. Faruwar abubuwa irin haka shine rayuwar. Kada ka damu fa. Na kasa fahimtar soyayyar ƴata. Na kasa fahimtar karamcin ɗanka. Haka zalika na kasa fahimtar mutuncin wannan gida naku. Gaba ɗaya ahli kowa ya shimfiɗa rayuwarsa domin ceton yarinyar daga cikin matsalar da ta fada. Dan Allah ka gabarce ni yalla bai. Ha ba yalla bai, ba ma iya rayuwar mu ba. Komai zamu yi sadakarwa saboda ita. Baba, Manasa fa ta yi nauyi.
Godiya yarinya. Kaga da shigowar yarka alheri ya fara samuwa a gidan nan. Za mu yi farin ciki har abada. Kawu. Na'am. A kira duka ma'aikatan wannan gida yau. A ba su ranar kuɗi kyauta, a shirya kayan ci da sha a yi biki. To shikenan. Wannan shagali ne na kowane gida. An gama. Amma fa gaskiya yarinya yau ba za ki taka mana burki ba. Kin ji? Za ki ɗaga mana ƙafa. Kuma kin amince. Ko? Ko dumo! Zo yarinya. Zo mana. Zo. Chakravarti! Baba! Wayo Allah, Baba! Kun ga ku dakata a waje ku tsaya. Ku dakata nan ba za a shiga ba da Allah ku tsaya can gurin. Mace yarinya. Gagan, me yasa mahaifinka? Yana ina ne? Yana ɗakin tiyata ne. Tiyata kuma? Wannan fa asibiti na ne. Ni nake yin tiyata. Waye zai tiyata bana wajen kuma to? Kai! Suwaye kuma wani can? Suwaye wani can? Kai! Ita can. Da yarinya zauna zo. Ya guri zauna. Baba! Kai! Ku yi haƙuri. Kai malam me haka ne? Me haka? Lafiya ka kuwa me yake damun ka me haka? Ku yi haƙuri. Mike, tashi. Kai, na su tabbata baba. Ka jira ni minti ɗaya, yanzu je na dawo. Ka jira ni dan Allah.
kai ba ka ce ko kallon shi aka sai ka shege mutum ba to yanzu ya za ka yi da na alburushe su na kwantar da su a cikin gawawaki a ganin ka shikenan ba to da saura ba hawaye ne zai zuba ba jini ne zai zuba banza mu je. Wayo Allah, sun kama yarinyar sun tafi da ita. Da na ce ka turo yarka ta zama sarka a gidana ta yadda kima ta za ta rubanya so 10 shine ka turo min yarinya ragowar wani saurayin kuma wai ashe ma wannan saurayin shine na ajiye a gidana da kaina amma hakan bai hana shi ya zo gaba na ya sa hannu ya tafi da ita ba kenan ka wali kamar da ni ka ja min kima ta a ƙasa. Kimar da na ce ta hanyar sadaukar da ƴata ita kika lalata mu a matsayin sarka. Yanzu me abin yi? Ka kashe ni da babana. Amma ka rabu da wancan a halin don Allah. Banza akan waɗanda suka lalata min kima kike magana? Yaya, kar kai haka. Shi na shi fansa ne, kai kuma kima. Su kuma nasu soyayya. Kada ka taba yaya. Kai Fawar! Kafin yanzu ban ma yadda ka ga fuskarta ba saboda sarka ta ce. Amma a ranar da ta rike hannunsa ta zamo ballagaza a idona mace mara tarbiyya. Yanzu na baka dama. Ka shige ta! Yalla bai, dan Allah karka haka. Yalla bai, dan Allah karka shi ta. Yalla bai. A'a yaya. Ba alheri bane a gare ka. Ka shige ta. Karka gaje ta dan Allah. Karka gaje ta. Ba alheri bane yaya. Ka shige ta. Kada kai haka yaya. Ka saurare ni yaya. Shige ta. Baba ka ci kar mu bari hawaye kwarin daga idanunta amma su sun sa ta kuka saboda haka ina so ka ga wani abu. Mene? Me kace? Me kace wai? Soyayya la'ana ce? Idan muka samu matsala rayuwa ba rabuwa muke da rayuwa ba.
amma ita soyayya sai mu barta ko? To ni ba zan bari ba, saboda ina santa. Ina santa tamkar yadda nake son babana, tamkar yadda nake son babata da kuma yadda nake son yayana. Haka zalika yadda nake kyakkyawan fata wa babana, babata da kuma yayana, ita ma haka nake yi mata wannan fata dare da rana, saboda ina santa. Ba ta farin ciki shine na hallara, ba zan tafi ba ko da zan mutu na kuma game ta bata. To me za ka yi? Zo mana zo! Kai! Soyayya ba bara saka bace a cikin kwalba. Face izar bugun zuciyata. Soyayya ba kamar barasa bace wacce zaka sha da safe ka ji kai laushi. Jini ne da ke gudana a kowace magudana ta jiki. In dai har ba zan iya ceton yarinyar da nake so ba, bana da yancin ci gaba da rayuwa ta, ba ni muga. Kima ɗauke rayuwa take, soyayya kuma ba da rayuwa take. Wace tafi? Numfashin da kake shaƙa, ni'imar da kake morewa, alfaharinka da kuma kimar da kake mutuwa a kai, duk waɗannan ba su wuce sadaka ba a daular soyayya ta. Wace tafi girma? Dan kawai kaga cewar ka kashe yarinya shine ka je ka hada hannu da makiyi, tun anan kima ta mutu. Tana ina, gaya mun, nuna min ita. Tau. Ba komai yarinya, karki da. Manta da komai yarinya, karki da mu. Duba ki gani, kowa ya hallara nan saboda ke. Kin gani? Masoyi ba ka raunata ba ko sanni kaji. Ba komai yayi madalla. Yarinya, wai shin wani suna ne za mu sa a katin auren? Faɗa mana, wani suna za a sa? Janaki. Janaki! Kai kenan. Kai ba dalla.